Assalamu alaikum. So, zan ɗanyi bayanin ne yadda shi wannan e-naira ɗin ake amfani da shi, kuma yadda za ka iya ɗauko shi a Play Store, kuma yadda za ka install da ɗin shi, yadda za ka setting ɗin komai da komai. So, don haka ku biyo mu. So, yanzu zan shiga Play Store kenan. Zan shiga Play Store, yanzu zan nema Play Store ɗina. Shi wanda ke amfani da iPhone zai nema, zai shiga cikin Apple Store. Ni yanzu Android din yake amfani, haka ni zai shiga Play Store. Na shiga Play Store yanzu, na shiga Play Store ina yanzu, gashi na shigo ina cikin Play Store. Zai shiga search, idan na e-naira, haka idan na danna sai zan neme ta. Yanzu alal misali ga e-naira speed merchant, ga e-naira speed wallet. So mu yanzu e-naira speed wallet zan ɗauko, saboda ni individual nake, ba maybe ba kasuwanci zan yi da shi ba. Alal misali wanda zai yi kasuwanci shi ne zai ɗauko wannan application ɗin na merchant, inda customomin shi za su dinga biyan shi kuɗin shi ta tugu wannan abun, inda za a yi scanning daga can. Idan muka fara region ɗin, zan yi muku bayani da shi e-naira speed zai iya biyan e-naira merchant. So yanzu zamu ɗauko application na e-naira speed wallet. Yanzu zamu ɗauko wallet ɗin, gashi yanzu zamu ɗauko shi. Ya fara downloading, sai mu jira shi. Idan ya gama downloading, sai mu yi bayanin yadda za ka buɗa shi da komai da komai. Wannan shi ne farko yadda za a iya ɗauka application ɗin. So yanzu mun ɗauko application ɗin daga Play Store. To yanzu zan shiga in bayani yadda za ka dinga amfani da application ɗin. Yanzu ga application ɗin nan. Gashi an samu shi speed da wani tambarin naira kuma a kan shi, sai in shiga yanzu. So gashi nan zai buɗa, idan ya buɗe gashi an sa email, password, login. Ba zai yi mu yi login ba, saboda ba mu yi register ba. So yanzu za mu shiga nan inda aka sa sign up ɗin nan, nan ɗin nan. So kun ga an tambaya do you have an account. So tunda babu account, dole sign up za mu yi. So yanzu gashi za mu yi sign up. Sign up with your bank. Ana tambayan ka ne za ka yi amfani da bankin ka ne wajen buɗe wannan e-naira ɗin. So sai ka yi amfani da bankin, don dole sai ta bankin ka za ka yi amfani da shi na wannan kenan. Yanzu sai ka shiga with bank ɗin ka, sai ka je ka nemi bankin da kake amfani da shi, bankin da kake son ka yi linkin ɗin e-naira ɗin ka da shi. Sai ka je ka nemi bankin. To yanzu zan amfani da Taj Bank. Sai in sa number wayata, sai ka sa number wayan nan da ka san kana receiving alert a account ɗinka. Kamar yanzu alal misali ni na sa Taj Bank, zan je in sa number waya da nake receiving alert a shi wanda account ɗin nawa. Ko sai in sa number ta 08136582347. Ba number kawai dai na sa number ba, amma ni kai sai ka sa number wayan da ka san kana receiving alert da ita. So nan aka ce sai ka zo kai set in password, an ce minimum of 6 characters, password must match. Kenan akwai abu biyu kenan ake nema. Dole password ɗinka zai ya kai kalma, za ka amfani da abu 12 wajen yin shi. Kenan ya kasance ko numbers ko alphabet da characters ne, aƙalla dai abin ya kai 12. Yanzu sai yanzu in zo in sa password ɗina, sai in sa Nigeria. Yanzu bari in buɗe na Nigeria MT at 2021. So yanzu kun ga ina sa a 2021, za ku ga, za ku lura da cewa inda aka sa minimum of 12 ina ya maka complete. Kenan numbobin sun kai 12 kenan. Idan ka lura can, yanzu zan goge sai ka duba ka gani inda characters ɗin nan, minimum of 12 ina, yanzu idan na goge 1 ɗin nan zai green ɗin nan zai bata. So kaga kenan number ba su cika ba, dole sai na ƙara. To amma da na sa 1 yanzu zai nuna. To that means ya yi matin kenan. Sai in zo in sake sa abun da sa Nigeria at 2021. Kenan kun gani duk ya yi matin kenan, ya nuna. So dole za ka amfani da karkatar saka. To su karkatar saka abin da ake nufi da su, waɗannan numbobin ne su hash star kaza kaza, su ne za ka amfani da su. Ka sa numbers da kuma alphabet da kuma wani karkatar saka. So yanzu sai mu ci gaba. Yanzu alal misali yanzu copy kawai zan yi, sai in sa nan. So yanzu zan shiga
continue sai in ci gaba yanzu zan shiga continue yanzu so yanzu kun ga na shiga continue zan sa suna na da yake account ina da kuma nan dike ina ne zan cike gaba daya name suna na in sa suna na anan zan sa suna na anan last name ina yanzu nake amfani da shi yansa da kuma date of birth ina komai zan cike in sa komai state of origin ina zan cike anan state of origin ina Sokoto so yanzu komai nan zan cike zan sa date of birth ina nan komai in sa date of birth ina da yake so azumin na sa date of birth ina sai mu tafi sai in sa account number ita 000 kaza kaza dai in sa account number ita dai anan sai in sa BVN ina nan sai in dan da BVN ina idan na sa BVN ina shikenan to wannan fa BVN ina ne ba kawai dai na sa ne so idan na sa BVN ina sai in dan nan nan kenan I have reviewed my information and I agree to the in kenan duk abun da ka sa abubuwan ka kuma kai da zaka ci gaba sai mu sa continue sai mu huce gaba so yanzu na gama registering an turo mini email ta Gmail ina duk na shiga na gaggyara abubuwan to yanzu shiga cikin application din yanzu kun gani zan shiga so yanzu zan shiga email ina email inda na san ake turo mini daga banki na email inda shi ma ina receiving alert a gare shi so a minifi anan duk account din da baya da email a kai kamar account din ka kasan ba a turo maka email gaskiya is abin shawara zan baka kawai ka je bankin ka ka sa email ɗinka a dinga turo ma email ɗinka sai yanzu alal misali zan sa email ɗina yanzu email ɗina ne nake sawa yanzu gashi nan ina sa email ɗina sai kuma in sa password ɗin nan nawa da na sa lokacin zan buɗa shi alal misali ai password ɗin shine Nigeria at 2021 idan za ku tuna lokacin da shi ya sa amma fa wannan fa ba shi ne password ɗina ba saboda tsaro ba shi ne ba ko wannan ma email ba email ɗina ne ma kawai dai na sa shi kawai kaga an gane abin da nake nufi so wannan email ɗinka sai ka sa email ɗinka sai ka sa password ɗin da kai setting so idan ka sa password ɗin da kai sake sai ka shiga login kai login so yanzu tunda na riga na register yanzu zan shiga cikin email ɗin tunda mun ƙara komai yanzu kun ga yanzu masha Allah ga application ɗin yanzu ya buɗe yanzu ina nan cikin email ɗin yanzu haka kun ga yanzu na shigo cikin email ɗin yanzu so yanzu zan danna in gani nawa nake da kun ga babu komai ciki saboda yau na buɗa shi yanzu nan na buɗa shi kenan ba komai ciki sai dai idan an turo mini ko kuma nayi to yanzu kun ga yadda abun yake yanzu kun ga ga shi wallet balance ina 00 ba komai ciki ga shi komai na waje gashi na kuna gani dai ga log out ga kuma bankin da nayi abin da shi to yanzu zaku gani so yanzu gashi akwai receive yanzu na receive ne idan kana son kai receive din kuɗi daga wani haka so kaga da ka danna receive kamar kana son kai receive ne zaka danna nan ga kuma wani waje nan inda aka sa pay idan kana son kai biya wani ne zaka danna wajen nan inda aka sa pay din zaka danna kai biya shi ta wannan pay ko kuma zaka yi amfani da payment code din shi akwai wani code da idan shi wanda ke so a biya shi zai turo maka wani code to ka ga nan zaka sa code din nan da shi wanda za a biya shi ya turo maka so da mu haka abu yake so sai yanzu alal misali mu yanzu wannan sai yanzu kun ga na danna wajen nan wajen camera nan haka zaka nuna to ka ga yanzu ina son in receive in kuɗi yanzu alal misali bari in ce ina son in receive 5,000 yanzu zan sa 5,000 ina son iri sirin 5,000 kamar yanzu zaka cikin mai kuɗi ni zan rubuta ma abin da nake son iri sirin kaga yanzu 5,000 nake son iri sirin da wani so zan danna 5,000 in yanzu sai in tura masa shi wannan abin zan tura mashi idan kuma yana kusa gare ni yana kusa muna tare da shi zai scan din ne kawai daga nan zai scan ya biya ni idan kuma mu tare zan tura mashi ko ta WhatsApp ko ta message ko ta wani ina zai ga wannan code in zai ga kuma wancan hoton nan da ake iya scanning barcode din ne kenan sai yanzu tunda baya kusa ga ba ma tare zan tura mashi ta WhatsApp ko shi wani zai biya na kenan su kun ga dadin abun kai zaka sa kuɗin da za a biya ka da shi ba shi zai sa ba su gashi yanzu na sa 5,000 zan tura masa yanzu su kun ga yanzu ya to su wannan code zai scan ya biya ni
zai scanning da wannan code din kenan ya biya ni barcode din nan ko kuma idan ya danna link din nan na ƙasa idan ya danna link din na ƙasa direct zai tafi shi inda zai biya ni gashi nan link din nan zai nuna blue idan ya danna shi ko zai nuna direct inda zai biya ni ko kuma ya scanning su kun ga yanzu shi dadin wannan abun kai zaka sa kuɗin za a biya ka da kanka ba wai wani ne zai sa wani kuɗin da yake so ya tura maka ba sai kun gani na sa so haka kawai za a biya za a biya zan yi receiving kenan so kamar yadda bayani na yi shi wannan da ɗin abin kai za ka sa kuɗin da za ka son kai receiving saboda Allah misali idan wani zai tugo ma kuɗi kawai zai iya tugo maka abu amma kai za ka rubuta kuɗin da kake son kai receiving daga hannun shi kaga Allah misali ya sa 2,500 to su ne ke son in receiving daga shi wani aboki na haka to yanzu kun gani so sai in receiving abin bayan ne ke son iya ana shi ne Allah misali kun gani ya sa 2,500 a can so 2,500 da na safa ni ne zai yi receiving kenan kaga ina so ya samu dubu ina so ya ban 2,500 sai na danna 2,500 sai ya turo min 2,500 so daman haka abin yake so shi kuma sai bayani zan nike so in dai shi wannan e-naira din fa idan kana da kuɗi a wallet ɗinka fa ba zai yiwu ka je a ATM ka ɗebo su kuɗin suna nan cikin wayan ka ba za ka iya zuwa ATM ka ciro su ba sai kuma abu kawai abu ɗaya ne za a yi shine za ka iya sawa kuɗi daga bankin ka sa shi cikin wallet ɗinka na e-naira ɗinka saboda ana hasashen nan zuwa gaba idan abin ya samu karɓuwa da 'yan Najeriya za a dinga amfani da shi wajen kasuwanci cikin Najeriya so cikin Najeriya ne za a dinga amfani da shi so wannan ne karshen bidiyo ɗin saboda haka ku biyo mu da idan wani sabon abu ya zo game da shi insha Allah za mu sake yin bayani game da shi assalamu alaikum.